Ga ci gaban tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. Annabi Suleiman alaihi salam yana da birni guda wanda yake tafiya a kansa. An gina shi da kawarir, girmansa kamu 10,000. A cikinsa akwai tarago guda biyu, a cikin kowane tarago akwai duk abin da miskinai suke bukata. Tarago na ƙasa ya fi ƙarfe kauri da ƙarfi, tarago na sama kuma ya fi ruwa gare-gare da sirantaka. Wanda yake cikinsa yana ganin abin da yake wajen taragon, saboda gare-gare ɗinsa. A cikinsa akwai wata ƙubba fara, a kanta akwai wata tuta fara wacce take haskawa askarawansa haske idan dare ya yi. Allahu subhanahu wa ta'ala yana cewa, mun jefa jiki kan gadonsa. An ruwaito cewa Annabi Suleiman alaihi salam ya umarci shaidanu da su yi masa kujera wacce zai ringa zama a kai don yin hukunci, wato alƙalanci. Ya umarce su da su yi mata ƙira wacce idan wani mai barna ko wani mai shaidar zur ya ganta za ta yi masa kwarjini ya kuma tsorata. Sai suka ƙera masa kujera da hauren giwa, suka kuma kewaye ta da lu'ulu'u da zubar jadi da dai nau'i na jauhari, suka kuma kewaye ta da bishiyoyin dabino na zinari, ganyenta na yakutai koraye. Akan bishiyar dabinon guda biyu akwai ɗawisu na zinari, akan sauran bishiyoyin kuma akwai wani tsuntsu da aka ƙera da ake kira Nasran, shi ma an yi shi da zinari, sashin su na kallon sashi. Su kuma suka kuma sanya wasu zakuna guda biyu a gefen kujeran na zinari. Akan kowane ɗaya daga cikinsu akwai wani ginshiki na zubar jadi kore. Sun kuma yi wa wannan bishiyoyin ado da fulawoyi na alfarma. Sai suka sanya wa kowace fulawa narkakkun yakutu wanda zai ringa yi wa wannan gadon inuwa da kuma sauran bishiyoyi na wannan kujerar. Sannan kuma aka yi matakala wacce idan Annabi Suleiman alaihi salam ya yi niyyar hawa, sai ya ɗora ƙafarsa akan matakalar ta ƙasa, sai kurum ta yi sama da shi har kan kujerar, kuma sai ya ɗora ƙafarsa akan matakalar ta ringa juyawa da shi. Idan ya yi nufin hutawa, su kuma waɗannan ɗawisan da Nasran ɗin sai su ringa buɗe fuka-fukansu. Su kuma waɗannan zakunan guda biyu suna shimfiɗa hannayensu suna dukan ƙasa da kunnuwansu. Haka suke ta yi a kowace matakala har sai Annabi Suleiman alaihi salam ya zauna daidai akan kujerarsa ta mulki. Sannan kuma sai waɗannan tsuntsaye guda biyu na kan dabino sai su fara zuba turaren muski da ambar a gare shi. Sannan sai wata kurciya ta zinare ta miƙo masa littafi daga cikin wasu ginshiƙai na jikin kujerar, sai ta buɗe masa littafin, sai ya fara karantawa wa mutane don yin hukunci a tsakaninsu. Su kuma manya-manyan mutanen Bani Isra'ila suna zaune a kan wasu kujeru na zinare da azurfa a hagunsa, su 1,000 suna kewaye da shi. Tsuntsayen sun yi musu inuwa, su kuma mutane suna zuwa gurinsa domin ya yi musu hukunci. Idan wani mai yin shaida ya zo, sai wannan kujera ta rabe biyu, sai zakunan nan su fara dukan ƙasa da kunnuwansu, su kuma tsuntsaye su buɗe fuka-fukansu. Sai wanda ya zo shaidan nan ya tsorata tsoro mai tsanani, ba zai shaida ba sai akan abin da ya tabbatar, babu zancen shaidan zur. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan mamaki na kujerar Annabi Suleiman alaihi salam. Lokacin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ran Annabi Suleiman, sai sarki Buktinasar ya aika da ɗauko wannan kujerar. To da aka ɗauko ta, sai ya nufin ya rinka hawanta, amma sai dai ba shi da ilimin sanin yadda take. Lokacin da ya niyyar ya hauta, ya ɗora ƙafarsa akan matakala ta farko, sai wannan zakin ya ɗaga hannunsa na dama ya daki ƙafarsa duka mai tsanani, sannan ya jefe shi sama. Bai gushe yana ta yin sama ba har sai da ya mutu. Ita kuma kujerar aka barta a nan har sai da wani sarki daga cikin sarakuna da aka kira Ƙaddashi ɗan Saddad
ya yaƙi garin da wannan kujera take, ya kuma rusa mulkin Buktanasar ɗin, sai ya mai da kujerar Baitul Muqaddas. Babu wani sarki da ya taɓa zama a kanta, sai kuma aka sa ta a ƙarƙashin wani fan dutse, sai ta ɓuya. Har yanzu babu wanda ya san inda take, sai Allahu subhanahu wa ta'ala shine ya san inda wannan kujera take. A 'yan uwa, ku biyo mu a ci gaban tarihin da za mu kawo muku nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.